jiki zima zanna nata ta fasa zuciya tana kai wa makota saukin na gare ka annabi barka dai sanni da sauka bin yabo barka dai salatai kai ta wa rasul limamina sirrin samuwar rashi jagorana sa ahale da duk sahabbai Allah na Fadima ja muje batula bar kauna duk wahala idan da ke sauke ne na yarda na ganki ya karima sa'a dai sanni da sauka bin yabo barka dai sannu uban uwa uba Ahmadu kenan kai na riga a baɗini da zuhurin nan ko da kamar ka ban gane shi ba sa'in nan sabda rasulu Mustapha limamin nan limamin mala'iku kai kuma sanan Allah sana ganshi shine warakan dai sanni da sauka bin yabo barka dai Shak Barhama Jiyali kui belina ko kuka san abin da ke daddamuna kar ku bari na wanzu kan lissafi na yi tawassuli da ku ƴaƴan nana Imamu Abbas kana cikin labari na uban ruhi da jasadi kai na rike dai sanni da sauka bin yabo barka dai salamu ala aliyu limamin du komai daga kai ya zo ka yarda musadu buri na bai wuce a kullum madu na yi yabo da kafiya don ka wahidu Allah karfafe ni in zana takardu in zuba baitika da dama a hakan dai sanni da sauka bin yabo barka dai babu rabo ga wanda duk bai kishinka rabo ya kare ga dan da ya kushe ka ka wuce kushe ka malu sanni da sauka mabudin taskar ilahuwa ya dara ka wuce mai tambaya ya san amsar ka Allah ya cika shi cif hatara dai sanni da sauka bin yabo barka dai san ka nake a zahiri har gaibana sakatare na rabbana amsa kirana kar ka bari na sha wuya abban nana rabar rahama kake ka bani muradina ka wuce masani ya san kabin kauna duk wani laluban mu kai ne a saman dai sanni da sauka bin yabo barka dai ya kai rilwara gare ka nake roko masinjan ilahu sarkin kai sabo dan bauta na ji ka kama shiga kogo kai fa daban kake da kowa har gogo sannu uban gidan bilal zance na riko kafi mala'iko a girman daraja dai sanni da sauka bin yabo barka dai ya jama'a mu sha zuma banda madaci kai mu kiyaye duniya jini makwabci kar ka biye wa nafsi dan ta cika naci ta cika firgici ta jefa ka hukunci ga mafita rike abin so madayanci annabi ne rayuwa mu je baitin dai sanni da sauka bin yabo barka dai dole na gaida
lahira ka san naji kana nan, baka mutuwa da dai ina baka nan, ranka daban yake ina zan aje wannan, tunda ya furta fauka aidi kalmar nan, kar mu tsaya da bincike soyayyar dai, sanne da sauka abin yabo barka dai, na gama lalube na gano fa kana nan, sai na tuno kana Madina a sa'an nan, kai yi kira na zo gare ka dai bar nan, ko daga nan a zararai na shi kenan, buri ya cika ka amsan salamar nan, banda gwani kamar ka komai kai daidai, sanne da sauka abin yabo barka dai, da san ka na rayu babu ranar dainawa, ko da na mace da shi zan tasowa, mai zance da kun ina kai tsayawa, mai hannu irin na Allah cabawa, sirrin samuwar halittu takawa, da muka kai mu shugaba mun damara dai, sanne da sauka abin yabo barka dai, sadaukewa ya ja ka ja bai kyale ba, wanda ya ja da kai ba zai kuma aiki ba, sannan a rautake ina baka kama ba, ka ci mutum da aljanu baka huta ba, baka bugu a tashi ba dai arne ba, kauyayyullahi kai na so kai abuwa dai, sanne da sauka abin yabo barka dai, ka fitila ta kaunuwa ya taba ka, Allah bai bari a kushe darajarka, na ji tabar yada ta kare kimarka, ga kuma suratul kalam ta ma sauka, raddi rabu yayi wa masu tabaka, ba a ja da kai ya kyale amsan dai, sanne da sauka abin yabo barka dai, babu garin da shugaba baka zaga ba, ga kanan da can ba zan maka geji ba, ba karnin da mai gida bai kusa ba, kai hatara rago fito baka shirya ba, mu tawagar mu ba rago mun dudduba, dai muka sallama wa annabi kutuna dai, sanne da sauka abin yabo barka dai, annabi ran alastu kai yayi nunawa, Allah ne da kansa ya daɗa furtawa, alkawarinsa shi da su sun yi rikewa, babu guda da ya saki kara tunawa, biyayya ce ta sa su kayo dacewa, ni ma datar da ni ina ta bara dai, sanne da sauka abin yabo barka dai, annabi karɓe ta nan na so hutawa, kadda ka bar ni shugaba na yi kokawa, duk ahalinmu na kira kai amsawa, garba nake daga Musa bani kulawa, cikin Yobe State nake ta zazzagawa, gaggaba garinmu ma ka sa su ga daidai,